makarantar soyayya. Makarantar soyayya. Soyayya. Yar makarantar soyayya zan baki labarin ƙauna da ni da ke mai soyayya akan kina ɗau alƙawari. Dan makarantar soyayya zan baka labarin ƙauna da ni da kai mai soyayya akan kana ɗau alƙawari. Giwa uwa gunga sai ta ɗauyi sama zai kalle ki, mata gurin ki su ɗau samfur da ɗanɗano a wajen girki. Kalar ki dole a taushe ta irin ku sai fa da 'yan aiki. Zinariyar da take zai ba ki sanya raina yin maradi. Kai ne dukan jikina ka zaga, ka zan mijini matarka cikin gida zan maguga. Na zama na rufe sirrinka kamar gida mai alharga. Ka ce na yi na bari zano biyayya mai tari. Sallama miki soyayya jinka a bar ta saman daki. Ido yana son kallon ki wake wa zaki burki. Kalar kina da wuyar samu mai ilimi gadon kirki. Rufin asiri na ke ce zo ki raba ni da inkari. Kan fuskar ka ga jarumi sai san barka. Kai sama can ba tamkar ka, rai da jiki na duk naka. Kai mun tsaro tamkar shuka, idan na motsa zan ji ka. Akan kaza na rufe kofa zama kulawar jariri. Isa nuna makamanki kina da kyau a gaban mota. Bakin kana son alkhairi da kai batu ya inganta. Fuskar ki ɗauke da annuri mai hankali ke fuskanta. Mai kawaici ga kunya ganin kake ban tasiri.